Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Mr. Complete 380 YouTube channel. So idan wannan ne farko lokacin da kake kallon wannan bidiyon, so kai subscribing sannan ka danna alaman ƙararrawar sanarwa yanda duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ka gan shi. So a wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ka maida asalin account ɗinka, Facebook profile ɗinka ya zama ka maida shi professional mode. In nace professional mode shine idan da iya adadin mutanen da zai ɗauka gaba ɗayan su ne 5,000, idan ka maida shi professional mode insha Allah za ka ga wasu mutane wanda ba su da adadi unlimited kenan. To yanda za ka yi ba wani aiki bane sosai, kana buɗe Facebook ɗinka kamar yadda kuke gani, da ka kunna Facebook ɗinka sai ka tafi setting inda profile picture ɗinka yake, so da sai ka taɓa profile picture ɗinka. Mu lura sosai da nan. Kana shiga inda profile picture ɗinka yake, za ka ga arrows nan, ba arrows da dot nan ƙwara uku daga hannun daman ka, so da sai ka taɓa wannan dot ƙwara uku. Muna gani ko? To kana taɓa su ƙwara uku kawai sai ka gangaro ka tafi nan. To kana zuwa nan ƙasan nan, gashi nan an sa turn professional mode on. To kun ga already nawa is on. Idan har baka taɓa kunnawa ba za ka gan shi a kan off. Za ka gan shi a off. So idan ka kunna naka zai sa ma kai professional mode on. Idan ka kunna abinda kawai za ka yi sai ka koma baya. Kun ga gurin followers ɗin nan, yanzu ko mutum nawa suka yi ma friend request ba sai ka accept ba, za su zo automatically matsayin followers. Misali idan na shiga followers ɗin nan, duka za su zo ne matsayin followers. Muna gani ko za su zo ne matsayin followers. To wannan shine yanda ake maida account ya zama professional mode. To yanzu account ɗinka zai ɗauki iya adadin mutanen da kake buƙata, ba dole sai ka je ka buɗe wani sabon page ba na Facebook, saboda yaushe za ka fara buɗe shi, yaushe mutane za su biyo ka a page da dai sauransu. Abinda kuma nake son in gaya mana wani albishir, Facebook za su fara biya. So wannan channel ɗin ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa duk lokacin da na ɗora abu yanda za a sanar da ku. Zan yi videos akan step ɗin da za ka bi, da me ya kamata ka yi ma account ɗinka, da me ya kamata ka yi ya zama ka shirya kafin wannan lokacin da za a fara biyan mutane a Najeriya. Na fa ko da yaushe Mr. Complete. Ku liking yanda YouTube za a taimaka ya dinga watsa bidiyon ya ci gaba da tafiya don sauran mutane su amfana. Kar ku manta ku subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, ku notification bell, so da yanda zan samu damar kawo muku wasu sababbin bidiyo. We will meet in the next video.